Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku jama'ar ƙasa ta Najeriya, mai magana ni ne naku Kabiru Ibrahim. Wato ina mai farin cikin sanar da ku yau ma kamar kullum zan ci gaba da kawo muku sharhi dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare. Mun samu sabon labarin da ke cewa shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasa da su bi doka a zauna lafiya domin a zauna lafiya. Jama'a muna mai roƙonku ba wai ba da umarni zuwa gare ku ba da ku yi iyakacin iyawarku wajen ganin kun bi doka don mu zauna lafiya, mu gudu tare mu tsira tare. Ba don komai ba sai don ganin yadda mutane suke ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu dangane da wannan bayani ko in ce wannan maslaha ta maganar canjin kuɗi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Jama'a masoya kar ku manta da danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.